Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na noma da fasaha. Kamar yadda jawabanmu suka gabata, a yau insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wancan shirin. To kamar yadda kowa ya sani, duniya yawan jama'a na ƙara ƙaruwa kullum, sannan kuma jirkitowar jama'a yana faruwa ne daga karkara ko ƙauyuka zuwa birane, wanda misali kamar shekaru 30 da suka wuce, mafi akasari jama'a mazauna karkara sun fi baro karkarar saboda dalilai daban-daban mabambanta. Dalilan nan sun ta'allaka ne sanadiyar watakila rashin kayayyakin more rayuwa da gwamnatoci, ko kuma rashin zaman lafiya, ko kuma rigingimu wanda yake sa mutane suke baro ƙauyuka zuwa birane domin neman rayuwa mai inganci. Idan za mu iya tunawa, a yanzu haka duniya na da jama'a, mafi yawan jama'a na duniya yanzu sun kai misali biliyan 7.1 wanda kuma nan da shekara 2030 aƙalla kaso 60 ɗin wannan adadi za su rayu ne a cikin birane. Wannan yana tabbatar da cewa yawan mutane a cikin birni zai ƙaru matuƙa, sannan a wannan lokacin ne zai kasance kaso 3/4 kayayyakin more rayuwa buƙatarsu zai ƙaru a wannan ɓangare, sannan kuma kaso 3/4 na dagwalon duniya zai samu a wannan ɓangare sakamakon yawaitar jama'a da aka samu. Ashe kenan idan haka ne dole mu lura mu hankalta, yawan jama'an nan yana buƙatar mu tunkare shi ta hanyar cikakken ƙwarewa, domin akwai barazana ƙwarai da gaske abin da ya danganci wannan yawan jama'a da ake na kwararar jama'a daga karkara zuwa birane. Akwai barazana ƙwarai ga siyasar duniya da kuma zamantakewar al'umma gaba ɗaya. Idan ko haka ne, ya kamata mu yi aiki da lura. Ta yaya? Domin lallai dukkanin matsalolin nan zai ta'allaka ne akan ɓangaren noma. Abin da nake nufi a nan shi ne buƙatar abinci zai ƙaru sakamakon ƙaruwar yawan jama'a. Idan ko haka ne, dole a samu a tunkari lamarin cikin hikima da basira. Kuma idan aka lura, duk sanda aka ce an samu yawaitar jama'a za ka samu canjin ɗabi'u, saboda mutane ne suke da gurare daban-daban, so akwai mabambantan ɗabi'u da za a zo a cuɗanya da juna. Sannan wannan abin da yake faruwa shine sakamakon zuwa birane da baro karkara zai kasance kenan ƙasashen noma zai ragu ta ɓangaren ko a dinga siyo gonakin ana gine-gine da su, gine-ginen alfarma misali estate houses kenan, ko kuma sakamakon rashin zaman lafiya kamar da muka ambata a baya, rashin zaman lafiya da yanayi da ake samu na canji wato global warming da sauransu, duka yana sa ɓangaren noma yana samun koma baya. A kenan haka ne dole a samu a yi nazari a gan me ya kamata a yi, tunda ba za a iya zuba ido a zauna a zo a shiga halin ni'yasu ba. Hanya ɗaya ita ce cikin hikima da ƙwarewa, Allah ya sa an gano abin da ake kira da noman zamani, wanda ake kira da vertical farming ko kuma lateral farming. A taƙaice dai shi ake nufi da noman tsaye. Abin da nake yi da noman tsaye shi ne noma ne da yake baya buƙatar fili da yawa. Ɗan gurin da kake da shi ɗan kaɗan, cikin hikimar Ubangiji za ka iya samar da abin da kake so ka ci da kai da iyalanka, har ma ka sai da wasu. Ta yaya? Akwai gurare sakamakon cikowar jama'a a cikin birane zai kasance guri yayi kaɗan, to amma kuma ya za a yi da samar da abinci wanda dole a ci don a rayu? Haka kenan dole a nemi mafita wurin samar da abinci. Wannan abincin lallai yanzu bincike ya nuna ba lallai sai an samu ƙatoton filin noma ba, ko da ɗan ƙaramin guri ne, in dai har an alkinta shi yadda ya kamata, insha Allah za a samu biyan buƙata ta yadda aka rungumi wannan fasaha ta lateral farming ko kuma vertical farming, wanda ake nufi da noman tsaye kenan. Wannan noma ne yake alaƙa jikin bangonka, ɗan filin da kake da shi da wasu abubuwa mabambanta haka, za a yi abubuwan cikin rataya kamar da za a gani a cikin wannan hotuna da za mu sa muku. Za ku ga cewa ga alamu na irin ayyukan da ake yi. Za a samu duk wani nau'in abinci da kake tunani da za a samu a fili, a nan filin waje kenan, wato shi ma za a iya samar da shi a cikin nan wannan a nan ɗin ciki inda kake da shi, inda Allah ya dace maka. Wannan tsari ne domin mutane wanda suke zaune a maraya ko kuma birane, har da ma na karkaran ma idan mutum yana so ya yi wannan dabarun, lallai zai iya yi, saboda wannan zai kauda
zaman banza da kuma wasu tunane-tunane da kuma matsaloli da ake fama na rashin kayan abinci wadatattu da sauransu. So wannan shi ne noma na zamani, wato lateral farming da kuma vertical farming. Za ka iya shuka komai, duk wani nau'in abinci, za a iya samar da shi cikin ɗan ƙanƙanin guri. Ku dai ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, insha Allah za ku ga abubuwan daki-daki.